Assalamu alaikum. To yanzu kuma mun shigo abin da muke kira lesson 4. Lesson 4 wato darasi na 4. A wannan lesson 4 din abin da zamu yi dubi akai shine zamu yi dubi ne akan plural s ko za. Wato plural din da take da sautin sa ko sautin za a plural. Don haka za mu yi wannan lesson ɗin ne ta hanyar yin tambaya kamar haka. Wato yanzu mun fara ci gaba daga kalmomi ƙwaya ɗaiɗai zuwa haɗa magana. Za mu yi haka ne ta hanyar yin tambaya kamar haka. What is this? What is this? What a Turanci tana nufin menene? What is this? Menene wannan? What are these? Menene waɗannan? To dama kamar yadda na faɗa a farkon lesson ɗin cewa mun amfanin wannan domin mu tantance a cikin magana a wane yanayi ne mutum zai amfani mai magana da Turanci zai amfani da plural sautin sa da plural mai sautin za. To amma ba shi da wahala idan gane yanayin ba shi da wahala idan mutum ya lura da yadda muka yi a darasin da ya gabata. Mun fitar da wasu kalmomi kuma mun ware waɗanda suke da sautin sa a plural ɗinsu, mun ware waɗanda suke da sautin za a plural ɗinsu. Don haka wannan formular mutum zai bi domin tantancewa. Don haka ga tambaya kamar haka. What is this? Menene wannan? What are these? Menene waɗannan? To, amsa. This is a lip. Wannan leɓe ne. This is a lip. Wannan leɓe ne. Plural ɗinsa wato jam'insa sai ya zama these are lips. A lura, bambance-bambancen da ke tsakanin this da these. Wannan waɗannan. Wannan akwai ja. Wato in yi daidai da abin da kamar masu tajwidi suke faɗa shine kamar akwai madda a wannan. Wannan this. Wannan these. This is a lip. Wannan leɓe ne. These are lips. Waɗannan laɓɓa ne. This is a neck. Wannan wuya ne. This is a neck. Wannan wuya ne. These are necks. Waɗannan wuyaye ne. This is a neck. Wannan wuya ne. These are necks. Waɗannan wuyaye ne. This is a chick. These are chicks. Wannan kumatu ne. These are chicks. Waɗannan kumatuttuka ne. This is a chick. Wannan kumatu ne. These are chicks. Waɗannan kumatuttuka ne. This is a throat. Wannan maƙogwaro ne. These are throats. Waɗannan maƙogwarruka ne. Abin lura a nan shi ne, a waɗannan kalmomin, wannan ɗan ƙananan jimlolin da muka yi da koren rubutu, suna ɗauke ne da misalan kalmomin da singular ɗinsu wato ƙwaya ɗaya ɗansu idan suka zama plural ake furta su da sautin sa a ƙarshe. Kamar yadda aka ce, this is a lip, these are lips. In aka saurara su za a ji sautin sa ne a jiki. This is a neck, these are necks. Wannan wuya ne, these are necks. Waɗannan wuyaye ne. Za a ji necks, necks. Haka zalika, this is a chick. Wannan kumatu ne, these are chicks. Waɗannan kumatuttuka ne. This is a throat. Wannan maƙogwaro ne, these are throats. Waɗannan maƙogwarruka ne. To, yanzu sai kuma misalan kalmomin da suke a plural ɗinsu suna sautin za ne. Don haka idan mutum yana so turancinsa ya fita ingantacce, to ya kiyaye inda plural ya kamata a yi ta da sautin sa, ya yi ta da sautin sa. Inda plural ya kamata a yi ta da sautin za, ya yi ta da sautin za. In ba haka ba zai faɗi abu a ɗauki abin da ba shi yake nufi ba. Misali, this is a leg. Wannan ƙafa ce. This is a leg. Wannan ƙafa ce. These are legs. Waɗannan ƙafafuwa ne ko ƙafafu ne. These are legs.
legs. Za a ji sautin za. These are legs. Waɗannan ƙafafu ne. This is a finger. Wannan ɗan yatsa ne. This is a finger. Wannan ɗan yatsa ne. These are fingers. Waɗannan ‘yan yatsu ne. These are fingers. Waɗannan ‘yan yatsu ne. Za a ji na ce fingers. Wato, fingers ba fingers ba. Fingers ba fingers ba. Saboda fingers a Turanci akwai kalma da ma'anar fingers wadda take da wannan sautin fingers ba fingers ba. To, waɗannan ‘yan yatsu ne. This is an eye. Wannan ido ne. This is an eye. Wannan ido ne. These are eyes. Waɗannan idanu ne. These are eyes. Eyes. Waɗannan idanu ne. Kar a ce eyes, saboda eyes akwai kalmar da take da ma'anar eyes kamar kalmar ƙanƙara. Yawwa. Saboda haka sautin ta yake ba ko ma'anar ta kenan ba. Saboda haka this is an eye. Wannan abin lura ma a nan is ɗin nan a lura ba is ba ce, is ce. This is an eye. Wannan ido ne. These are eyes. Waɗannan idanu ne. These are eyes. Waɗannan idanu ne. This is an ear. Wannan kunne ne. This is an ear. Wannan kunne ne. These are ears. Waɗannan kunnuwa ne. These are ears. Waɗannan kunnuwa ne. To abin lura a gaba ɗaya shi ne, za mu amfana da abubuwa guda uku. Idan za a yi tambayar na ɗaya shi ne, idan za a yi tambaya akan cewa wannan menene, za a ce what is this. In za a tambayi waɗannan menene, za a ce what are these. A lura akwai bambancin wannan, za a ce what is this. Menene wannan? What are these? Menene waɗannan? Ko waɗannan menene? To, abin lura a nan shi ne, mun ce duk kalmomin da, ga misalan kalmomin da idan suka zama plural, sautin su yake ƙarewa da sautin sa, kamar lip, mun ce this is a lip. Wannan menene wannan? This is a lip. Wannan leɓe ne. This plural ɗinsa. What are these? Menene waɗannan? These are lips. Waɗannan laɓɓa ne. Haka zalika ga kalmomin da muka ce, misalan kalmomin da muka ce idan sun zo a plural ba a furta su da sa, sautin sa. Plural ɗinsu this is a leg. What is this? Menene wannan? This is a leg. Wannan ƙafa ce. Plural ɗinta sai zama these are legs. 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 Waɗannan ƙafafu ne. To, ga aiki da nake so a je a yi. Aikin kuma shi ne a ɗauki waɗannan kalmomi guda 35 na ɓangarorin jiki, kalmomi na ɓangarorin jiki, su ƙafa, su gwiwa, su kunne, su ido, a jera su, a ware waɗanda za a amfani da su ta hanyar a plural ɗinsu. Misali a yi tambaya, a rubuta tambaya a ce what is this, kamar nan iya haka. What is this? This sai a bada amsa, sai a sa kuma nan what are these akan takarda. Menene wannan? Menene waɗannan? Sai a ɗauko kalmomin da duk suke da sautin sa, a jera su, a jera su, a fara rubuta waɗanda suke da sautin za, suke plural da sautin za. Misali a ce these are legs. These are, this is, what is this? This is a leg. Misali plural ɗinsa these are legs. What is this? This is a finger. Plural ɗinsa these are fingers. To sai a jero su gaba ɗaya a cikin wannan kalmomi 35 ɗin, a tantance waɗanne ne suke yin plural ɗinsu ta hanyar sautin za. Sai a rubuta su, a fara rubuta su, a sa su a misali a sa singular ɗinsu kamar haka, a sa plural ɗinsu kamar haka. Nan ma sai kuma a zo a jera waɗanda suke da sautin sa,
sai a yi singular ɗinsu kamar haka, su ma sai a sa plural ɗinsu kamar haka, sai a ɗau hotonsu a turo. Amma don an gane to ga ƙaramin misali a matsayin exercise. Na ce what is this, menene wannan? This is a heart, wannan zuciya ce. To ya plural ɗinsa ya kamata ya zama? Gashi these are, to sai a ƙara sana. Nan kuma what is this, menene wannan? This is a hill, wannan dunduniya ce. Plural ɗinsa shine me? These are, sai a ƙarasa. Saboda aka a tantance a waɗannan guda biyu wanne ne yake da sautin za a ƙarshen plural ɗinsa, kuma wanne ne yake da sautin sa a rubuta. Shine aikin farko da a fara yi a farko, sannan sai a ɗauko rago kalmomi 35 ɗin a yi su. Amma kalmomin 35 ɗin da za a yi su, sai a cire waɗannan kalmomin da na riga ne amfani da su, sai ya zamanto ba a yi haddasu ba. Da fatan an fahimta. Sai a lesson 5 wato darasi na 5 za mu ɗora daga wannan amsar da za a bayar. Someone down to be declaring me an upton in me. Someone down to feel jealousy when you look at me. Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her. Hey! Na yi gargaɗin ku matasa ku ji ni, za ku ƙaru za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar kuruciya ta tunkuɗa ku rani, kare kanku kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida ku ba ta kima, kanjamau tana fakon ku kar ku ba ta dama. Kar ku hau ku nama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama, da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.